Kash, sabon sanata zai rikita lissafi. Ya faɗo cikin takarar shugaban majalisar dattawa. Ku biyo mu don jin wane ne. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Patrick Ndibuze ya sanar da shugabannin jam'iyyar APC zai nemi shugaban majalisar dattawa. Zababben sanatan na jihar Imo ta Arewa ya taɓa zama ɗan majalisar wakilan tarayya tun a shekarar 1992. Wannan karo Ndibuze yana neman goyon bayan NWC da sanatoci domin ya shugabanci majalisa. Zababben sanata da zai wakilci yankin arewacin jihar Imo, Patrick Ndibuze, ya ayyana burinsa na takarar shugaban majalisar dattawa. Patrick Ndibuze ya sanar da jam'iyyarsa ta APC hakan a wata wasiƙa da ya aika wa majalisar gudanarwa ta ƙasa. Premium Times ta fitar da rahoton. Kafin ya lashe zaben sanata a shekara ta 2023, ɗan siyasar ya taɓa wakiltar mazaɓarsa ta Okigwe a majalisar wakilan tarayya a shekara 1992, shekaru fiye da 30 da suka wuce. Rahoton ya ce yanzu akwai mutane uku daga kudu maso gabas da suke hangen shugabancin majalisar. Akwai Osita Ozonaso da sanata Uji Uzu Kalu. Ndibuze yana kishiyantar takarar Osita Inuzaso daga Imo da kuma shugaban masu tsawatarwa bayan Deb Umahi daga jihar Ebonyi ya janye takararsa. A wasikar da ya aika wa NWC, leadership ta ce zababben sanatan ya ce lokaci yayi da za a samu nutsatsen shugaba mai tunani da taimakon al'umma. Honorable Ndibuze yana ganin ya cancanci ya jagoranci sanatocin Najeriya a majalisa ta 10. Abin da yake tunƙaho da shi shine ya taɓa zama ɗan majalisa sannan ya fi shekaru 35 yana siyasa. Kuma har gobe ana yi masa kallon mutum mai kima. Ɗan siyasar ya roƙi shugabannin APC na ƙasa su mara masa baya domin ya cimma wannan buri. Baya ga haka, Ndibuze ya rubuta wasiƙa zuwa ga waɗanda za su zama abokan aikinsa a zauren majalisa, yana roƙon su ba shi ƙuri'unsu a zaben bana. Wasiƙar ta haɗa da roƙo ga zaɓaɓɓun 'yan majalisar da ma su zauna da shi domin ya yi musu magana ido da ido, wataƙila hakan ya taimaka wa takararsa. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.